Aure martaba daraja ne mai tarin yawa, ga anguwannin da shi da amarya wannan duniya. Sati da na kansu soyayya ita ce ta gabo sanar aure. Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Abba don Zaria, ɗaya daga cikin mawaƙan mai martaba sarkin Zazzau Dr. Alhaji Shehu Idris FR. A yau ina so in yi ma masoya na bayani dangane da waƙar aure martaba wadda nake ta jin maganganu na ta yawo a kafafen sada zumunta. To waƙar aure martaba dai kamar yadda kowa ya sani ba waƙa ta bace wadda ni na kirkira kuma na yi ta. Waƙa ce wadda abokin aiki na aliyu nata yayi. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa, ga anguwannin da shi da amarya wannan duniya. To sakamakon kanwata da za ta yi aure ta buƙaci lallai tana buƙatar irin wannan waƙar, yasa na kwafa mata na yi mata. Amma asalin wannan waƙa ta aliyu nata ce, kamar yadda kowa ya ji daga bakina. Wasu daga cikin mutane suna yada jita-jita cewa mun samu matsala da aliyu nata, kuma wasu ma suna ganin kamar waka ta ce ya ɗauka ya juya. Na yi wannan wakar lokacin ba mu magana da shi ta kafar sadarwa ba don ɗan wasu matsaloli da suka faru, amma daga baya mun yi magana da shi kuma mun fahimci juna da shi, babu wani saɓani tsakanina da shi dangane da wannan waka. Waka dai kamar yadda na faɗa na ƙara maimaitawa, waka aliyu nata ce. Ni ne na anshe na arwaƙar na kuma juya na yi ma kan wata a bikin aurenta. So ina fata alkhairi. Aure martaba darajoji mai tarin yawa, ummar kursum amarya gun baban gida manya ba, sun yarda da kansu soyayya ita ce tushen dukan aure. aure martaba daraja ce mai tarin yawa, ummar kursum amarya gun baban gida manya ba, sun yarda da kansu soyayya ita ce tushen dukan aure. Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zama suna Aure martaba daraja ne mai tarin yawa, ga anguwannin da shi da amarya wannan duniya. Sati da na kansu soyayya ita ce ta gabo sanar aure.